أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة مسلمي. غاشي الله سبحانه وتعالى مي كوا مي كومي غني مي دون دري دا سكي رانا دا غنن دا ما دا ايا وا دا ايكو دا اسان سلكي الله يا با مو ايكو ان حلرتر وانا مسلاتي نا القرآن دا كي قوف السولي a wannan rana ta talata da ta daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2021 miladi. Te ku ana wannan hotel ana tare da mata ana rere abubuwa na jin dadi kawai. Ma hadha illa basharun mislukum. Suka ce wannan ai ba kowa mutum ne baka muku. Ku lura ya ce shi annabin Allah ne. Ya ce Allah ya turo shi. Amma me ye bambancin shi da ku? Ya kulu yana ci min mata kulu daga irin abin da kuke ci. Irin abinda kuke ci shi yake ci. Wa yasharabu mimma tasharabuna, kuma haka yake sha irin abinda kuke sha. Ai ya kamata tun da Allah ya aiko shi a ce bai ci bai sha. Su a tunanin su kenan. Allah sarki. Sai suka sake cewa wala ina da'atum basharan mislakum innakum idhal lakasirun. Su a tunanin su indai zai zama annabin Allah to sai ya zama wata halitta ta daban. Duk irin abubuwan da al'umma ke yi shi ya zama cewa baya yi. Wannan abun fa ne na wayannan kafiran da suke faɗa. Wasu su gani suke yi ba za a zama malam ba, ba za ka zama babba ba, ba ka za ka zama shehi ba, ba za ka zama waliyi ba, sai an ce ba ka ci ba ka sha. Wai sai ka ga mutum ya nada kanshi a rikata wallahi bai ci bai ƙarya yake wallahi ƙarya yake. Wai wai sai kai wannan ne sannan a ce kai mai girma ne, kai mai daraja ne, kai mai dan uwa, ai dan wake da mai da yaji ka kwasa kawai ba wani ƙarya kake kace wani ba kai ka dalla ka sa nan ka ce dan wake kawai. In gero da wake ne aka dafa ka kwasa kawai alaji. In an kato da wake da shinkafa da mai da yaji kato da lagiya ke cewa alquran ka katsa kana wasa cika cikin ka ka sha ruwa. Ba wai sai in ba ka ci ba ka sha ne kake riƙima ko kake da daraja ba. Ba haka bane ba. Gaskiya ne. To suka ce in har kuka saki kuka yi da'a ga wani mutum misalin ku to gaskiya za ku zama daga cikin masu asara. Ayyadukum annakum idza mintu wa kuntum turaban wa idza ma annakum mukhraju. Ai idukum abinda yake muku alƙawarin cewa wai annakum ku idza mittum idan kuka mutu wa kuntum turaba kuka zama ƙasa wa izaman ƙashi bayan hwata da tsoka sun zugwanye ƙashi ya riga ya tsufa ya diddige in ka kama kamar zama zaka ganin ƙura tana tashi saboda mai daddewa ƙashin ya lalace. Ai annakum mukhrajun shine karatun annakum mukhrajun
wai abin da yake cewa in an tsaye da kiyama za a fitar da za a kusa muku rayuwa a dawo da ku ku zo ku ci gaba da hurdodi kamar yadda kuke bayan wancan wa abin duk abin da aka karanta muku fata da tsoka da komi ya zagonye kashi ya lalace ka san dai kashi in ya kai shekaru in ka tadda kashin da ya sha ruwa ya sha rana ya sha ruwa ya sha rana ya sha ruwa ya sha rana to in ka murza za ka ga kawai kamar wata toka toka za ka ga to shine suke irin wannan yanzu ku yanzu irin wannan a ce za a taya da wannan man yuhil izama wa hiya ramin abin da suke gani kenan kashin ya rdidge yayi haka waye zai taya da shi sai suka ma cewa da duka kap hai hata limatu adu suka ce abadan abadan ma'ana har abada har abada wannan abin da yake cewa a mutu a tashi shi ne limatu aduna suka ce wannan abin ba zai taba yiwa ba gaskiya bane ba gaskiya ne su amma a tunanin su illiya illa hayat hayatul dunya namutu wa nahay wa ma nahnu bima ba'usin in hiya illa hayatul dunya suka ce wannan ba komai bane rayuwa ce ta duniya kawai namutu wa nahaya muna mutuwa nan muna koma nan muna rayuwa wasu su abinda suka dauka kenan har abada suna tunanin maganar a mutu a tashi babu ita wa mananu bai ma babu suka ce su ba za a tayar da su ba abinda wasu tunanin suke ba su ana yin rayuwa ne yanzu kana nan ka tsina idan aka haife ka sai ya zama cewa ka tashi ba wadata amma kai mutumin kirki ne kai mutumin kirki ne duk wani abu wanda yake na kirki kana yin shi duk wani abu wanda yake na sako ba kai shi kana kiyayewa amma mafi yawanci wannan tunanin an yi samun shi daga cikin Yahudawa da Nasara in dai mai dogara kanshi ne kai goshin shi kasa to babu mai irin wannan tunanin amma wannan mafi yawanci ko da kaga Hausawan mu sun dauko to daga can suka dosano irin wannan masifai bariko domin akwai abubuwa da dama ta'ammali da Yahudawa na sanyawa akan ibo wasu abubuwa na dabi'u da al'adun su sai kaga mutun yazo ya kutsa cikin addini shi ma yana yi haka ta'ammali da Nasara na sanyawa Hausawan mu na ibo al'adu da dabi'u da abubuwa irin nasu suna zawa suna sawa cikin addini da yawa wani ma sai kaga abin an markade shi ya koma addini kawai ana ganin kawai ai addini ne to duk mai wannan tunanin wanda zai rika tunanin yau idan kana nan ya zama cewa kai mutumin kirki ne amma kai rayuwa ba wadata to idan Allah ya kashe ka sai zai dauki ranka to kuma sai a taida kai can wata kasa lokacin da za a samu wani mai kudi ko mai mulki ko dai wani mawadaci da sauransu shi kuma ya je mu'amala da iyalin shi to kai kuma an dauki ranka to sai an dauki wannan ran sai a je sai a sanya ma matai can sai a je kuma sai a haye ka Allah ya salwatu zaka tashi ne kawai ka hito gidan sarauta ko ka hito gidan wadata ko dai makamancin wannan ko ka zama wani babban mai arziki saboda mai nan ka kyautata kai menene to idan aka baka mulki ko aka baka mai kudi ko kuma aka baka wata daukaka ta duniya sai ya zama cewa amma banda fusadi banda banna ba abinda kake yi a rayuwar duniya to idan aka karbi ranka to kuma sai a kai ka can wani kauye ko a dibo gidan wani talaka inda ake shan wahala sai a haye ka can wurin kawai sai ka tashi a haye ka kawai kai ta shan wahala kai ma tunanin ka sai rika baka kamar da can wani an yi lokacin da kamar ka taba jin wani dadi ko kurbanin kai kaga wannan tunani ne wanda yake mafi yawanci ba a sa shi ga Hausawa wai ba a sa shi ga musulmi ana danganta shi ga Yahudawa da Nasara kuma ayan ma abin da suke magana wayannan kafirai suke faɗa irin wannan suke cewa a wannan haka ba zai taba yiwuwa ba to bayan nan sai Allah yake ce mana illa illa rajulun butare ala llahi kadhiba wa ma nahnu lahu bimumini abinda suke faɗa kaji manzannin Allah fa ake tayarwa suna isa da sako manzannin na Allah sune ake ga mai irin wannan maganganu in wa illa rajulun wani mutum ne wanda yake zawwa yana cewa Allah ya aiko shi Allah ya aiko shi to ku saurara ku ji
ba Allah ya koshi ba iftara ala Allahi kawai yana kirkiro ƙarya ne yana danganta ta da Allah yace Allah ya aiko shi wa mana ni lahu bi mu'mini suka ce mu ba za mu taba yarda da shi ba kaga kenan koda duk irin abin da zai zo musu da shi na gaskiya bayan su sakankance cewa in an mutu za a tashi ga sakon Allah duk irin abin da za a yi ba za su taba yarda da shi ba ka auna abin yadda yake tafiya har yanzu akwai mutanen da wallahi duk irin abin da zaka faɗi na gaskiya duk irin abin wai ya yadda da bai taba yadda ba zai taba yadda ba sai dai me duk irin abin da ake yi sai dai ayi arewa da karau ai ya mutu dai a sashi wuta ko to ya yadda in ya mutu a sashi wuta na bai ke da wannan to Allah ka kiyaye Allah ka tsare mu ire-iren wannan tunani ayi Allah ya sa albarka wannan ta Allah ya sa albarka Allah ya sa albarka Allah ya sa mizani to bayan nan malam murtala sai ake yaya qala rabbin surni bima kazzabuni qala rabbin surni yace Allah ce makanni bima kazzabuni da abinda mutanen nan na isar da sakon nan naka na fada amma mutanen nan sun ƙaryata ni qala amma qalilun la yasbihunna nadimi qala sai yace amma qalilun kadan ya rage ya hakuri la yasbihunna za a waye gari suna cikin nadama Allah ka kiyaye ni Allah ba sai an je lahira mai nadama ba ko duniya Allah ka hana mu nadama ba wai lahira ba duniya ma Allah ka hana mu nadama dan wallahi ko duniya ka koma ka aikata abin da ka koma kana nadama ba tai dadi ba Allah ba mu ikon aikata abin da kake so wanda muke so in dai ba ka san shi ko mun zukatan mu ke son abin Allah ka hana mu aikata shi ko mun zukatan mu ba sa san abu in dai kana san abin Allah ka tursa sa zukatan mu da aikata shi dan karkin sunayenka Allah kai mu lafira da imani malam mutala gangara mu je lokaci na tahiya فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غساء وبعدا للقوم الظالمين الله سبحانه وتعالى يتسبب كنغريوا دكيم بن دوكر الله فأخذتهم الصيحة بالحق الله يتسبب كما سد تساوى كما كما نغسكيا wanda ba a taba kai hari irin wannan ba a ce an koci ba a taba kai hari irin wannan ba a ce ai din foma ya buga musu waya duk sun gudu anan duniya ake haka anan duniya ake haka sai an shirya an gama kome a ce torari ne bandits ne gashi ga inda suke ga yadda aka yi ga yadda za a yi ga yadda za a yi sai an shirya tsaf a ce za a kai musu hari daga cikin wayan da aka yi shirin wannan ai ruga ya shiga kewaye kawai ya buga waya yace ku yi ta kanku ku kauce yanzu nan za a zo ku je ku bata mai a shirya duk wani abin da gwamnati ta shirya haka za a je kuma a dawo haka nan a ce wallahi an tada sun gudu akwai munafiki a ciki to ku saurara ku ji shi Allah ba a mai haka nan ba zai tafi kama bayi ba zai tafi halakar da alƙarya ba a ce an samu informa ya buga musu waya ba a yi ma Allah haka nan Allah ka kiyaye Allah ka tsare mu nan ma inda ake yin Allah kai maganin abun amin masu buga wayar a dauki wani a dauki wani masu buga wayar idan an tafi wurin yan ta'addan akai hari ko akama ko makamancin wannan su buga waya su ce ga anan to dukkan su da yan ta'addan da informan duk munafukan da ke cikin ma'aikatan da ake rabewa ana ta hudai to Allah ka mun maganin su amin ya Allah in masu shiruwa ne Allah ka shirya da su wasu yankunan da ake dan samun tsaron nan yanzu su mutane na ta koma gidajen suna jin dadi ya Allah ya Allah ya Allah Allah ka kawo mana gudun mawa cikin suna Allah ka zauna da lafiya Allah ka yi maganin dukkan fitina to yaya akai modibo summa aisha la min ba'dihi quruna la kari Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci mai iko bayan ya halakar da wa'incan alƙaryu saboda sabon su summa sannan aisha ana sai muka kaga min ba'dihim bayan su qurunan akhari na wasu alƙaryu daban
ma'ana sai aka kage wasu mutanen Allah subhanahu wataala bayan ya kashe wancan sai wasu mutanen su kuma mutanen ku za ku je ku gina alƙaryin ai ba Allah zai zo gina muku alƙaryi ba ce alƙarya a'a ku dake rayuwa cikin garin ku ne za ku yi ta gine-gine ku yi ta abubuwa da sauransu shi dai ya ga dama ya rayar da ku to bayan nan sai Allah ke ce mana ma tazbiqu min ummati nazala wa ma yasakirun wa qalu ya summa arsalna rusulana tatare nagode kullama za ummatar rasulu akazabuhu fa atba'na ba'dahum ba'ra waja'alnahum ahadi fabu'dan liqaumin la yu'minun Allah subhanahu wa ta'ala ta ma tasbiqu min ummatin babu wata al'ummar da take rigayar ajalha lokacinta idan dai lokaci bai yi ba to shi kuma Allah bai dauka rai wa ma yastakhiruna kuma idan lokaci yayi ba a jinkirtawa ma'ana duk saban Allah da bayi ke yi duk irin abinda ka sani na aikin barna kake yi kai wannan kai wannan kai wannan kamar wanda naga an kama ana tambayar sa shekara shi 30 yana sata yana fashi tun ana yi yace da sanda da adda haka suke yace sannan bindiga ba su zo ba yake yi kuma tun da yake yace wallahi ba ta baka mashi har ta kai yanzu yana da yara sama da 200 da wani abu bindiga yana suna da wajen guda 160 160 amma yanzu gashi ya zo hannu kuma yanzu irin wannan shin mutun nawa ka kashe ko mutun nawa ko kashe shi to ai ba su abin bai iya lissafuwa amma yanzu da ka ce mai to kai ma ka kashe sai a amun afuwa dan Allah kuma su an sha neman su yi afuwa ba sa yi an sha neman su yi taimakon ba sa yi to yanzu me za ka iya ce ma danginka masu irin wannan to su bari Allah shirye mu ya shirye da bayan mu ku bayan kun watsa baya wasu kun watsa kun kasala al'umma kai Allah ya sauke summa sannan arsalna rusulana tatara Allah ya ce muka aiko manzanni jere daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan yadda kaga ana rayuwar haka haka za a yi ta yin ta sai duniya ta kare bayan ba wa'annan kuma wa'annan za a tada da masu iya shegen in an tada kai ka ce rubutawa naka bake yi suna ban mana ba a'a haka za su tashi da watsuwa da iya shegen su su kuma na Allah haka za su tashi suna cewa ga abinda Allah ya ce suna cewa kada ka rubuta su kullama jaa ummatun kullama jaa ummatan kowane lokaci aka zo ma al'umma manzan da Allah ya turo Allah na turo annabawa a lokacin suna zuwa suna wa'azi to kowane lokaci manzo ya zo ma al'ummai ga wa'azi ana yi amma su al'umma ba sa karba hannu bi ana lale marhabun duk kaga gari ko ina an mika wuya a mafi yawancin su kazzabu ƙaryata suke ba'ata ba'ana ba'aruhum ba'ada Allah ta sai mu busashin su akan sashi bala'i sai mu busashin su da sashe da masifa Allah ka Allah ka kiyamu da masifa waje Allahumma ahadith Allah ya ce sai kaga akwana a tashi sai dai aka bada labarin da an yi kaza da an yi kaza da an yi kaza da an yi kaza kamar yanzu yadda muke bada labarin to kowa ya zamo yayi aiki kyakkyawa yadda kake jin ana bada labarin wa'annan sun yi mugun aiki wata rana haka zaka kana bada labarin aikin da aka yi kyakkyawa kai hali na kwarai ka zama mutumin kirki ko bayan ba rayuwarka dole ne ko ba a so dole aya ba gaskiya ne ko ba a so a to ai mun ga aya a kasuma bayan rasul malam mutane da yawa zaka ce kai malam mutumin kirki Allah ji kan malam an yi rishin mutumin kirki sai da yana raye su kuma ke cewa ba mutumin kirki bane ku guje shi ku yi ta kanku ku ban rabar shi suna korar ƴaƴansu da yaransu da danginsu da wanda suke iya faɗa ya ji
kuma yau babu rayuwar amma dole ake yabawa saboda me an yi hali na kwarai gaskiya ne Allah ka taimake mu da hali na kwarai dan sarkin sunayenka Allah ka taimaka mana wa bu'dan liqaumin la yu'minu nisanta ga rahamar Allah Allah subhanahu wataala ce ta tabbata ga mutanen da basu yi imani ba duk mutanen da basu yi imani ba Allah ya ce tunisanta ga rahamar Allah ta tabbata akan su shine fa bu'dan ta yi nisa li qaumin ga mutanen da la yu'minu basu yi imani ba ma'ana rahamar Allah ta yi nisa ga mutanen da basu yi imani ba gaskiya ne Allah subhanahu wataala ka kara mu imani ka kara mu jin tsoron ka Allah kara gyara mana halayen mu bayan nan sai Allah ke ce mana malam mutalam summa arsalna musa shi kadai wa akahu harun dami bi ayatina wa sultanan mubin gurunwa ila fir'auna wa malaihi nagode fastakbaru wa kanu qauman alim Allah subhanahu wa ta'ala yace summa arsalna Musa sannan sai muka aiko annabin Allah Musa wa akahu Harun da dan uwansa Harun bi ayatina da ayoyinmu wasliqani mubin ga hujjoji mabayyana Musa da Haruna da kaga an bi su da sauran al'ummar da suka yi imani ana neman akaso ba dan sun kasa kawo hujja bane ba gaskiya ne ba dan basu zo da abinda za a gane cewa eh lalle daga gurin Allah suke ba kai ma da ake sharrin a yanzu wallahi ba wai dan ka kasa kawo hujja cewa qur'ani daga gurin Allah bane ba haka bane haka abin kawai yake tafiya da mu gaskiya ne yadda kaji ana tahiyyar nan a jere to kowace al'umma in aka zo sai an samu masu ƙaryata sakon Allah da suke isarwa sai an samu masu gaskantawa masu yadda masu aiki da abinda Allah ya ce su kuma wannan su suka dace a rayuwar duniya babu dacewa a rayuwa irin kai mu Allah aiki Allah ya yarda da kai Allah ya karbi rayuwarka cikin kana mai aiki cikin ka yarda da shi ya yarda da kai kai dan uwa an yi nasara in an samu haka Allah ya samu dace da haka to kaji Allah subhanahu wataala ya ce muka aiko Musa da dan uwansa Haruna bi ayatina da ayoyin wasilqanin mubin da hujjoji mabayyana ila fir'auna zuwa ga fir'auna wa malaihi da sauran jama'ar fir'auna amma ga ayoyin da su Musa suka je da shi sun nuna musu sun gani fastakbaru sai suka girman kai wa kanu qauman alin suka zama mutane ne masu neman daukakar duniya mutane ne masu neman daukakar duniya abinda kawai ake so har yanzu in ka duba rayuwa ta al'umma ba ka da irin abinda ake so irin daukaka ta duniya a dai daukaka duniya a ce wannan wane ne ko ta halin kaka to idan an ce kai ne wane amma ba ku daidaita da Allah ba a nan duniya ka samu daukaka a duniya amma rayuwa na karewa kun riga kun yi handin over kun bata da Allah me amfanin daukakar da aka samu a duniya me amfanin jin dadin da aka yi a duniya muna ƙara jawo hankalin ƴan uwa musulmi duk irin abin da za a yi dan neman daukaka ta duniya ya zama na shi kuma abin in an yi shi ana saba ma Allah ne kai kuma kawai ka kanne kaje ai ta rusa wannan saban Allah saboda me dan daukaka duniya a kai kana tare da Alhaji Wani kana tare da Honorable Wani kana tare wannan abin za ku je ku yi saban Allah saboda kana ganin girman Wani dan ku samu daukaka duniya dan a ganka tare da Wani dan a ganka kune kaza kune kaza kune masu matsayi kaza ku biye aje ai ta saban Allah to ku sauni bayan kun gama sharholiya bayan kun gama daukakar yadda sifir auna suka samu mummunan karshe wallahi haka za ku samu mummunan karshe gaskiya ne idan ba ku san karshen ku yayi muni to ayi kokari a tuba ga dukkanin abinda aka san ana aikatawa kuma sannan idan an tuba an nisanci mugun aiki kar a ƙara komawa ana yin shi shi kuma Allah ya yi alƙawarin mai gafara ne ga dukkan wanda ya tuba
ba wai sai ɗan binni ko ƙauyawa ko sai Laraba kowaye bawa ne daga wurin Allah duk wanda ka gani bawa ne a gun Allah kuma shi Allah na maraba da bawan da zai ji laifin sa an ce ba kyau ba kyau ya durkusa ya tuba gurin Allah Allah na maraba da wannan bawa Allah kai mu da kira da imani sai Allah subhanahu wataala ya sake ce man faqalu anuminu li basharaini mislina alhalima wa qawmuhuma lana abidun faqalu sai suka ce anuminu li basharaini yanzu mun yi imani da waɗannan mutanen guda biyu Musa da Haruna su za su zawara sako duk garin nan duk ƙasar nan ba wanda ya isa a tada shi a bashi sakon ga manyan masu kuɗi ga manyan masu mulki ga kowa to sai a tada Musa da Haruna su za su zama masu wa'azi a nan su za su zama masu gaya mutane Allah shi kuma adama Allah haka yake abin shi gaskiya ne yadda kuke son yana iya muku yadda kuke son yana kin yi yace kuma ga yadda yake so sai kai haka nan ka tayi aljanna gaskiya ne ha su daluta baka ga makiyayi ba ma inji malamai dan asako mai korar dabbobin da ba nashi ba ma sai ya je yayi kiwo a sallame shi suna neman mai mulki Allah ce to shine mai mulki ga wadata ga kudi ga mulkin ga kome amma suna son waye zai musu jagora a je a kwabsa yaki waye zai zama komanda na yaki Allah ce ta daruta shi aka ba mulkin gaskiya kuma dole ka je ka bi shi sai an je wurin daluta ba ka gani yanzu ƴaƴan talakawa mutun na can wani kauye za ka kawai an dauko shi ya gaji da noman masara ya gaji da saran kawai shi da masasabi da meye ya dawo sai a ce shine honorable shike mulkin ku kun ba yadda za ku yi dole ku mi kauya in ya gara ma a sa doka a ce duk wanda ya wuce ƙarfe 10 da mashin ku bashi kashi kuma dole ka bi wallahi ina ruwan shi da maganar dan binnuka ka gwada mai dan binnin ne kai wallahi dole ka wannan haka Allah yake alaji tsarin Allah haka yake ka duba ga fadin Najeriya kakab duk inda take da Allah ya tashi sai da ya duba wata boda can kusa da Niger ya dauko wani kawai zai ce kai ne shugaban kasa ya juya ya kada yadda yake so kawai ya sa doka a ƙasa kuma dole ne wannan na daga cikin tsari na Allah haka yake dubawa wurin maganar wa'azi ko kuna so ko ba ku so wanda Allah ya tayar sai ya sa muke cewa ɗan uku ƙara dagewa a bar wasa da karatu a bar wasa da karatu ku dage ai karatu kuma ayan yin karatu ku rika zuwa kuna wa'azi wa'azi yana da amfani a isar da sakon Allah a gaya mutane gaskiya Allah ya sa albarka a faɗa ma mutane gaskiya a nuna ma mutane kuma in za ka fara wa'azi ina ƙara jawo hankali karka tai kana wa'azi kana kallon abun hannun mutane karka rika tunanin mai mulki karka rika tunanin su Alhaji wani karka rika tunanin su malam wani a'a ka dubi girman wanda ya saka aikin ka dubi girman wanda ya saka aikin idan aka zo za a faɗi maganar Allah ba ruwanka da Alhaji wani ba ruwanka da Hajiya wance ba ruwanka da ranka ya dade honorable waye wa abinda Allah ya ce tsaya ka faɗi shi gaskiya ne in kai haka ka hita gaskiya ne idan ka kuskura kana yi dan a ce ka iya shi ma dan ayaba wallahi sai ka gama wa'azin ka gama ta da jijiye wuya ka gama misalin ka rarrabe wallahi ka tashi empty kome ba ka samu wallahi agun Allah su mutane suna ganin waye ai waye da kai karatu kan shi Allah zuciyarka yake dubawa ne gaskiya zuciyarka yake dubawa idan kai dan shi shi ya sani kuma shi ba a zuwa a mai gwazai ka san abin da yake cin magwazai na harko dai ba ka luwa ka ce sai Allah wallahi suna ta suna ta karatu da wani da wani da wani shi ai wani shi ma yana ta kokari kulli yana zuwa wani shine mai kaza shi Allah zaka ce ka ga mu haka ba yan haka gaskiya ne Allah ya wuce wannan zuciyar sai da zaka yi kura kai
ita Allah ke duba gaskiya wallahi idan zaka yi shekarun annabi Nuhu kana yin wa'azi ko kana jan baki ko kana karatu ko kana wani aiki idan dai ba dan rabbus samawati wal ardi kake yin shi ba kai aikin banza gaskiya amma sa Allah gaba kai don Allah kuma ka duba ka ga me Allah zai ma tun duniya maza da mata a gyara halaye kema zaman aure da kike yi miji sai yana da wadata sannan ake tare da shi sannan ake kyautata mai sannan ake zama da shi wallahi zaki zauna zaman auren har rana da rayuwar ki ta kare tunda ba dan Allah bane ba ki tuka tuwo ba lada ki kai mai abinci ba lada ya amfani da ke ba lada duk abin da kika sani saboda ba dan Allah bane ba wallahi ba lada idan za ku gyara idan za mu gyara gaskiya duk abin da ka sani za ka ma iyalinka ko za ka ma iyayenka ko za ka ma wasu al'umma kalli Allah kawai idan kai don Allah shi Allah ya sani ba sai an ce an ga mai ya sani ba mu ikon yi idan kai amin ya mai ka'aba ya gwani mai duwan dare da hasken rana ka cire mu mushakka ka cire mu tsoro ka cire mana kwadayi ka kara mu imani ka kara mana juriya ka ba mu kudi masu yawa ka ba mu kudi masu albarka Allah ka kara rufa mana asiri duniya ka rufa mana asiri lakira muna godiya mai Ka'aba muna godiya mai Qur'ani muna godiya gwani wanda ya turo Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abinda kai mu mun gode abinda kake mu mun gode ba mu ikon biyayya ga dokokinka duk wani dan da mata ta durkusa ta haifa ko aka farka cikin ta aka hidda shi ka kauda mu shi daga gaban mu ba shi muke kallo ba kowane lokaci Allah mu kai muke kallo ba mu ikon yi dan kai sai mai Qur'ani ya sake ce mana yaya fakazabuhuma fakalu min al-mulki da Musa da Haruna sun je wa Fir'auna da gaskiya amma fakazabuhuma sai suka ƙaryata su dalilin ƙaryata su fakanu minal muhlaki da sai suka zama daga cikin wanda aka halakar da su Fir'auna ranna ya ga abin mamaki ya ga abin ta'azibi yana dibin shi Allah ne ka san shi Fir'auna ba ce yake sarki bane ko gona ko wani amma a shi kai tsaye kawai take shi Allah ne kai tsaye abinda yake cewa shi Allah ne in ya tara mutane ma yace to naji Musa na gaya muku akwai wani Allah wanda ke bashi doka yana zauwa yana wa'azi to ma alimtu lakum min ilahin ghayri yace ban taba sanar da ku cewa akwai wani Allah ba wanda ba ni ba inji Fir'auna idan tura ta kai bango Musa suna wa'azi ana isar da sabon Allah jama'a na ganewa kai Fir'auna ranan sake lata ya tara mutane yace to Musa dai yana ta gaya muku akwai Allah to ku je in ma akwai Allah to ana rabbukumul a'ala yace to in akwai Allah wancan asa yake da ni inji Fir'auna yace shi shine Allah babba shine madaukaki amma saboda ƙaryatawa da suka yi Allah subhanahu wata'ala bai bar su ba sai da suka je gwani yayin aikin sa a ruwa aka kama manya a ruwa duk wani wanda ke jin wannan ne a lokacin ya fita dan me a kaso su Musa maganar Allah a rihe ta kawai don Allah a lokacin su Fir'auna da suka yi kudirin rihe gaskiya ta ruhu da suka yi kokarin a gabayan gaskiya an gabayanta da suka yi kokarin kashe masu fada musu Allah shin sun kaso su ƙarshe da suka taida wannan yunkurin buƙatar su tabiya to ku saurara ku ji maza da mata mutanen binni da na ƙauye idan za ku miƙa wuya ku bi dokar Allah ku miƙa wuya ku bi dokar Allah idan kuka ja da dokar Allah wallahi ba za ku iya ba sarkin da ya kashe Adawa ya kashe Samudawa ya kashe ashabul aika
sarkin da al'ummar da suka jahada annabin Allah Shu'aib ya ga bayansu ya darkake su. Muna magana kan Fir'auna, sarkin da ya halakar da Fir'auna da sauran al'ummar da ke tare da Fir'auna, wallahi shine har yanzu gaskiya ne, shine har yanzu yadda wa'incan da suka ja basu ji da dadi ba, na yanzu ma in sun ja ba za su ji da dadi ba. Zaman ki lafiya mi kauya ki bi dokar Allah kawai. Zaman ka lafiya ka bi dokar Allah. Me Allah ya ce ayi je kai, me Allah ya ce a bari yi kokarin ka bari. To kaji suna ƙaryatawa Allah subhanahu wataala ce sai muka halakar da su. Wala kadama yake ce mana modibon, wala kadaina Musa alkitaba la'allahum yuratadu. Wai si Fir'auna da aka halakar da su ba wai dan babu hujja bane, ba wai kuma Musa da aka bashi litafin babbai isar da shi bai ga musu ba, ba haka bane ba. Wala kad ba shakka ba kokonto, ataina Musa alkitaba, Allah ya ce mu muka ba Musa littahi, dalilin bashi littahin ya je ya isar da sakon mu a wurin sifar auna a karanta ma mutane, la'allahum yahtaduna, mai yiwa ko sun shiryu, da aka karanta sun shiryu ba su san Musa bane ba, ba su san littahin da aka bashin bane ba, wallahi sun sani. A'a, lokacin da Allah subhanahu wataala ya tayar da manzansa, manzan ƙarshe Muhammadur Rasulullahi kan sakali abun yankan zunubi, faɗa ɗaya lada goma ɗan Makka mai kabari a Madina, shin mutanen ba su san annabin cewa shi annabin Allah ba ne? Sun sani. Shin meye ya faru ya sa suka aza mai karan tsana har aka kore shi daga garin Makka ya tafi garin Madina? Wallahi gaskiyan nan ce, gaskiya ne. Yaya za a yanzu kai ka zo ka kama gaskiya ka ce gaskiya za ka yi aiki da ita ka zauna da jama'a lafiya? Kai kai kukanka wurin Allah yana da dasta shahi hawaye. Ido garo ga Allah shine abun dogaro, duk wanda ya dogara ga Allah ya huta. Gaskiya ne. Barkallan kowa kalla Allah. Idan ka tsaya kan wani dan adam ko wasu mutane ka dogara gare su, sai Allah ya kashe wanda ka dogara gare shi, to kuma nan kai yaya fasa rayuwa za kai ka ce to ni ma a turbi dai ni? Fasa rayuwa za kai ba. Dan uwa, duk abinda ka sani na wannan rayuwar ta duniya, wallahi mai tasarifin shi shine Allah. Gaskiya ne. Duk abinda ka san ana yi na nema dan ka huce ma kanka takeici, wallahi je kai. Iya bakin gurgudo, in dai ba laifi bane abin ya zama, wannan abin in an yi shi laifi ne to kuma kar ka sa hannunka a matsayin ka na mai hankali. Amma duk irin wahalar da ake yi a nema, sa kanka je ka nema. Ka je ka tahi ka je ka nemo, in aiki ne ka je ka yi, in sana'a ce ka je ka sawo ka saida, in aiki ne na gona kar ka damu da wahalar da ake yi. Dan uwa, ni ina ƙara ba da shawara, a yi yunƙuri, a yi ƙoƙari game da harkar nema, kar mu zamo ci makwanci. Na sa mutuwar zuciya, duk wanda zuciyar shi ta mutu bai ma Allah aiki, kullum yana nan idan shi kalin al'umma. Alhajiwana ya yi alhajiwana kuɗi, kai da Allah gahara, ya kai alhajiwana ka sani, billahi lazi alhajiwana ko gidajen mai, yana da gidajen mai Kaduna da Abuja, kuma ƙarya yake bai taɓa zuwa bai san ina suke ba, ha kawai. Saboda ina ruwanka da magana alhajiwana, kai ma zai kama nemanka kawai. To mu dage ƴan uwa, idan kana nema Allah zai dafa maka, Allah zai taimake ka, kuma idan kana da shi wani ba zai rika zuwa ba, yana gasa ma gyada a ido, ba zai ma wannan ba. Ya tahi nema ka tahi nema, ya samu ka samu, bisa ga alƙirin ƙaddarawa ta Allah, ta yiwu shi ɗaya rana yana iya samu miliyan ɗaya, ana iya hudu da zai iya samu miliyan ɗaya. Kai in aka je wurin hudu ka samu naira 500, zo ka ci abincinka ka je ka yi ma Allah aiki, ba ruwanka da kono aka ba wani. Wata rana sai ka samu naira 1000. In kana da iyali ka samu ɗan abin da ka samu, zo kawo gidanka a kwankwasa a ci a tashi a yi ma Allah aiki. Wallahi in kuna yi ma Allah aiki, kullum sai dai ku yi gaba ba ku yi ma baya. Kullum sai dai ku yi gaba ba za ku. Kuma ka san wani iko na irin na Allah, ka san wani taimako na Allah. Idan kana da abin yinka, ƙarya ne wani ya zo
ya jawo ka ya sunna ka ga hanya ta banna to sauraron me kake ne sai dai in babu kana'a a zuciyarka sai dai in babu godiya a zuciyarka ku zama masu godiya ku zama masu godiya ku zama masu hakuri ku zama masu juriya ku zama masu kauda kai ga dukkanin abin da Allah ya ba wani ba abin da ya dame ka kuma banda bakin ciki banda damuwa an bashi kai ba a baka ba karka neman Allah sai abin ya lalace shi ma mai yin wannan bai gamawa da duniya lafiya kullum bai rabuwa da bakin ciki saboda me shi da kake ja da shi ba da shi kake ja ba da Allah kake ja matsayin da aka ba wa ne kace kai ma da tsinin tsiya sai an baka ta yi tun halittarka a lauhil mahfuz sai aka bantalo inda za a shata rayuwarka dukkanin abin da ka sani wallahi tun ranar da Allah subhanahu wataala ya halittarka da abin da zaka samu da wanda zai same ka wallahi rubuce yake gaskiya wallahi rubuce yake ɗan uwa to da zaran ka zo ka sarkawa ma kanka wani abin da shi a tsarin rayuwarka babu shi a rakwat din zaka yi ta wahalar kanka ne kai dai ita addu'a ta hinema abinda Allah ya baka ita addu'a Allah ya sa albarka Allah na baka ita addu'a ka je kai ta mai aiki Allah ka samu dace Allah ka samu dace idan an yi amfani da wannan za a ji dadi a duniya wallahi har lahira sai an ji dadi da Allah ya baka zama cikin masu tattalawa da ka samu abinda ka samu ka fitar da haƙin Allah ka bada abinda ka samu tattala in babu abinci je ka sai abinci ku tana da abinci ɗan uwa Allah ya kawo lokacin da abincin yanzu ya dan fara ragewa yana dan sauka ana samu dan sauki duk sanda ka je aiki inda ikon sa yan masara tiya biyar tiya goma sai je ka aje gidanka rika tarawa a hankali in baka da iko na zaka so buhu guda rika dan sauta da kadan kadan kana sai kana tarawa tiya biyar tiya biyu tiya uku a zuba cikin buhu a daure nan kuma sawo dan garin kilan da za a yi tuwon ayi tuwon ayi hakan wancan ta tsira idan Allah ya bada iko da za a sautiya goma a sau radda ake tsiri konsentiya 20 a saya radda ake da ikon sayan buhu a saya dan lokaci ka dan kuma sai kaga abincin kuma yana neman ya zabura yayi tsada sannan sai kaga cewa zaka tafi aiki ka je ka yi aikin naira 2000 ga kada mata biyu da goma sha sai ka rika tunanin to yanzu ya za a yi amma in akwai abincin za a samu taimakon Allah za a samu nutsuwa ku bar wasa da abinci ku bar wasa da abinci abinci shine arziki abinci shine arziki kuma duk gidan da babu abinci gidan budadden gida ne wannan gidan budadde ne asirin shi bai rihuwa ko mun kake kangewa ba ka fada ka tai ka bar matarka da yunwa da ƴaƴanka da yunwa ƙarshe in wasu yaran sun yi hakuri wasu sai sun fada makota azuba a basu to an bude musu account gobe ma sun ga lokacin abinci yayi sai su fada ki talla ku ta gida ku je ku ci abinci sai ce mun gidan mu ba yan abinci ko kuma ƙarshe ita matai dole ta tafi gidansu ta ce da Allah mu ga halin da ake ciki in bata je gidansu ba in tana da wani wa ko wani kane ta iya kiran shi wani dan Allah in akwai abin da zaka taimaka mun gidan nan mu dai ko je ma ba mu yi abinci gidan nan ba ina rufin asiri na gida to ɗan uwa muna addu'a Allah ya rufa mu asiri duniya da lahira ku rika daukan matakai in kunne ya ji mu je gaba modibbo waja'alna bala maryama wa ummuhu aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna sai muka sanya ibnu maryama isa dan maryama wa ummuhu da mahaifiyarsa ayatan ya zamo aya wa waina huma sai muka taro su ila rubuwati zuwa ga wata kasa zati karirin wa ma'in ma'abuciyar tabbata ga ruwa ga ni'ima Allah ka kara mu ni'ima ka zaunar da mu lafiya ka rufa mana asiri duniya ka rufa mana asiri lakira
ka sassauta mu ne za mu ci mu sha mu hidima cikin sauki rayuwar mu har ta kare ba tare da mun shiga kunci ba sai Allah ya kira manzanni gaba daya ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu salih inni bima ta'maluna ali Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhar rusul ya manzanni manzannin Allah Allah ke kira ya bada umarni kulu min at-tayyibati yace ku ci min at-tayyibati daga dadada kace wai cin abinci mai kyau cin abinci mai kyau karahiya ne makaruhi ne fa asan cin abinci mai kyau karka shagala da duniya a kare maka Allah za ta lauce kashi kamar tsiyaci billahi allazi kai saurara ka jinga ma ka kiyaye cin garo garo in kana da kuɗi gaskiya ne kace ka duba taliya irin silver din nan mai kyau ta waje in babu ka je ka sai dan wacan in babu ka so taliya a kada ma ina ga ma gaskiya inda iko so kayan ka masu tsada masu kyau in ka je ka duba nama nan kuda na tabi ana ta korewa ka kauce mai nama in ya kai nama dabba in ta kai dabba ta turku tana da kitse ba sai ka mata komai ba kuda bai hawa duba naman ka lafiye alaji kace kai nawa kilo sai 2000 yace samu kilo 10 shine gaskiyar magana gaskiya manda naji haka kware Allah shiga ta wala shine gaskiyar magana a sanyo kilo 10 a zo a kawo musu za a ma fatan acca ne a ebo shi a mai yankan nan kanana ga ganye ga dukkanin wasu abubuwa za a zo sai a hada za a ma fatan acca za ga an dan zubo ma kawai dan plate din ba wai wani abin nan ba kawai kana ci ga ruwa irin faro din nan ba wai irin wannan ruwan ba da ke sa abin nan maganin kishin ruwa duk abin da kake da bukata ka ci mai kyau gaskiya ne amma ina jawo hankalinka ka ci halal ka ci Allah ya ci a ci mai kyau ko kudin wasu ka zo billahi ladin gama ci ka tai gidan yari wallahi an daure ka tam duk kima da mutuncin ka wallahi kana iya tare mutunci na shekara 20 ka watsa shi ɗaya rana to Allah ya ce a ci mai kyau da ake cewa wai annabawa wai har a ce wai saboda yunwa annabi na kai Allah sauki kai a riƙa miyar dage-dage gidanka kaji a riƙa ma miyar dage-dage in ka gaji da gurguran kashi na kaji kana ci kana da Allah tsaka ji a riƙa ma tuwon shinkafa da tuwon masara da tuwon dawa da tuwon gero ga irin ɗan yajinka irin na magidanta ka aje abinka gefe bari a karanta ma yajin ka je ka jaraba wallahi za ka zauna lafiya so kowane lokaci in an kawo ma dumame da safe bayan ka dan sha shayin ka da safe da wasu ɗan ƙwayayen da aka kwankwace da dankalin turawa da aka soya da sauransu to bayan ka yi karin safe an yi karatu an tashi za ka tafi office kawai sai aka dan ɗauko ɗan dumame aka kawo sai ka dan buɗe ɗan gwangwaninka ko ɗan robarka sai ka dan ɗebo ɗan yajinka sai ka barbaɗa sai ka ci za ka je ne kawai kana shan ruwa hankalinka kwanci kana cin abinci ba yaji ba komi ba kaza kazar kazar ya za ka kazar kazar ba saurara ka ci ka je ka duba zabila yayi guda 7 a yanko su idan aka yanko ka hidda uku ka ce ma ɗan gida ku ci gaba da hidima cikin 7 saura nawa to hudun nan a dafa su ba so ya za a yi ba a dafa su duk wani kayan yajin da ke akwai da duk wani kayan ɗanɗan da ke akwai a sa ciki sai sun dahu sun yi take sai a kama duk wani kashi sai a zare shi a zare ka tara kashin gehe
can ku tai dai da zaku da shi in kana da karnuka ka zuba musu in babu nemo can in ka bola ka zuba ko almajiri dai bai ci ko ana cin kashi yanzu ne ban wuce da cin kashi yanzu alaji lashin tumala idan aka zo aka sabe aka tara tsoka wuri daya sai a bude ta duk a bude ta ko ina sai a shanya sai ta bushe idan ta bushe sai a nemo kayan yaji da kayan kanshin da ake hada na daka yaji sai a zo sai a daka ana tankadewa ana dakawa ana tankadewa ana dakawa da majinka isasshe da dukkanin in kana sha'awar daddawa ka sa mai yajin duk yana yi lakani ne na baku kyauta fi sabilillahi kowa zai jarba yaji wallahi ina gama kaga wannan yajin aka kawo ma dimame kadan iba kadan barbada in kayo ka ba ni labari dan Allah jama'a kowa ya je jarba wannan ya gani wannan yajin ba ka jarba ka ji kuma zai sa ka rika cin abinci da kyau kuma da ka ci shi alaji za ka ji kayin ka na shan ruwa ku rika jarabawa lakani ne an ba ku fi sabilillah ku je ku jaraba dan annabi Muhammad are kuwa kuma ga lokacin sallah ya malam mutum sadaqallahu alazim abinda muka fadi ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka rana ibada mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah kai musu albarka ka albarkaci zuri'an mu ka sa ƙarshen mai kyau bitintinu da masifofi barawun da ke afkuwa bayan ƙasar nan Allah kai mu maganin su marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita Allah ƙara amince mu da lafiyar mu da imanin mu da dukiyar mu albarka nan da alqur'ani ya Allah dan uwan mu na imani inda duk suke Allah ka ƙara mu imani da lafiya da arziki da rinjaye da ci gaba da hadin kai albarka nan da alqur'ani matan mu munai da ke dauke da jinna biyu Allah ka sauke mu su lafiya wanda suka sauka abinda aka samu Allah ya sa ya zama dadi ne na addinin musulunci a taron nan namu kowa da damuwar sa Allah ya ma kowa maganin abin da ya dame shi a taron nan namu kowa da bukatar sa Allah ka biya mu kowa bukatar sa na alkhairi ya Allah mun kawo kukan mu zuwa gare ka matsalar duniya da lahira Allah kai mu maganinta marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya Allah subhanahu wataala ka ba mu kudi masu yawa Allah ka ba mu kudi masu albarka malam mutala a cika da addu'a inda aka roka Allah shi kamsa bismillahir rahmanir rahim allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minik warzuqna wa anta khairur raziqin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar rabbana la tuj'alna fitnatan liqawmin zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin anta waliyyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin wa katib lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayka rabbana taqabbal minna innaka antas samiu دعاء وقل ربي اغفر لي وارحم وانت خير الراحمين يا رب العالمين الحمد لله